to daura da naka jawo hankalin yan izala na Jos ku ji tsoron Allah abinda kuka ba izala bace ko ba musulunci bane abinda Allah ya ce ku abinda nasa an gina ku biyar gaskiya Qur'ani da hadisi ya ajiye da tsaye da sunna ku yi tsayin ku haka ne to amma ku canza layi idan malam ya zo yana wa'azi ko yana da suwa ya ce an yi abu kaza sai ka ce mai dan kaza ba ƙarya haka kai abinda Allah ya ce abinda Allah ya ce in ja akun fasikun bi naba'in fata bayani kai bincika mun zo mun ce ana cewa cikin izala ana da madama ku a ci ubana kun yi min kazafi ba abin da ku ce min ba sai ya tabbata a nan ban biyo ku haƙi inda Allah ba ya za ku zauna ku ba ƙur'ani ku ba hadisi yanzu an ce malam sani darasi na nake na ce malam sani ga abin da ce kuma bai mai kazafi ba ya faɗa ka ƙaryata ni ka ɓaci ubana ka ce in baka bidiyo kai ni ba ni zan baka ba kai Allah ce ya fata bayyana kai na za ka je ka nemi bayani ba ni ba aiki ba ne ba aiki na ƙare ne nasiha ta na da kai da baka ce zuwa bayyana za ku zauna irin wannan siffa ta kuwa siffa yahudawa ta wallahi siffa yahudawa ta ka zauna kai duk abin da bai yi ma daidai ba ka ƙaryata ka ɓaci uwayen mutane kuma abin da Allah ya zargi yahudawa da irin wannan aiki awa kullama جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون Allah ya ce haba yahudu haka za ku zauna tambaɗi lalace ‘ya'yan izalancin haka za ku zauna tambaɗi lalace kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum koyo shi manzon Allah daga cikin manzannin Allah ya zo muku da hukunci wanda ranku bai so istakbartum sai ku girman kai ku kashe wasu annabawa ku ƙaryata wasu yahudawa kenan al'umma annabi in ta yi aiki irin na yahudawa ana azamata ko ba azamata kai yanzu ɗan izalar Jos haka za ka zauna tambaɗi lalace ko yaushe aka zo aka yi bayani wanda kai ranka bai yi ma bai gamsar da kai sai ka ƙarita ka ɓaci uban mutane uwa mutane ko da yake wani malamin jo ya ce suna da nukiliya makamin nukiliya ba gudana ba ya ce akwai a ɓaci uban mutum su uku makamin nukiliya Allah ya kare mu da wurakiya Allah ya kare mu mutum ya zauna tambaɗi lalace ya ka faɗi magana in wa malam sani kazayi in kinkimi in samu nawa in wa ƙungiyar izala kazayi in samu mi taban mi wa zai biya na in wa ƙungiyar izala kazayi nawa za ta ba nawa wani zai ba